dama irin ku nake neman ka sana alhajin Allah barka da himma kai jama'a to ai gaskiya ne amma ga babban gwaskan a hanya shawuna wallahi Allah shawuna daji barka da zuwa dai jama'a in da nono ne akwai shi kindirmo ma akwai shi ai nan ko ma akwai shi maganan nono in dai ta tashi ka san daga nan gun sai ritaya gaskiya ne sanin ku ai daga ne naga a'a barka da zuwa Allahjan Allah da Rasulullah zaki sanin ku yan mata ubangiji ala ƙara ma zumunci da ma dan ku na fito in zaga mutum da mutane yake mutunci in baka da kowa kai asara Allahjan Allah da Rasulullah zaki ba sunansa Alhaji ba Armaya dan Habibu Armayau ne na Habibu Alhaji Armayau na Habibu ba ala ƙara ma mutunci Alhaji Armayau na Habibu wannan gaskiya ne sanin ku yan mata ai da gani na gane gashi da mata fari ne sannan kai ma fari ne dukiyar ma ko fara ce kuma ga kyauta gurin ka nono muka zo sha Alhaji Armayau Allah ya kare maka dukiyarka na rantsa da Allah na Habibu ka sha zaman ka inda ko mutuwa ta zo ta bakka mun zo ne mu sha nono Allah ya sa akwai kwasham timmi wala kwasham ya kare to wannan fa ba na shiyarwa bane ba akwai mashi kuma wa za a siyo wanda ya kai mu mashi kaunar mu mana kunda kuka zo yanzu to idan mun zo yanzu ke kina da yakinin daga wannan rayuwa yanzu mun gama ta ne mi bi kwashan timmi a wada mun yar ai ba lallai sun kai mu ba ma warki mana kwasham timmi mi bi auto kwasham ya kare ba Allah sarki akwai masu shi madalla wannan sunansa Armayau Alhaji Armayau na Habibu na Habibu ka sha zaman ka ai ni yau na yi sa'a kudi sai na tura a baro ga Alhaji Armayau na Habibu ubangidanmu ala ƙara ma mutunci ala ƙara ma daraja ala raya ma diyanka ala rusa munafukanka Alhaji Armayau ni roƙo na ga Allah roƙo na ga huwal ladina abinda kake roƙo ga Allah ubangiji Allah ya baka amin ga na gaban dogon naira Alhaji Armayau wayo Allah kudi sai ne Alhaji Armayau to Allah ya tsara maka dukiyarka ya zartu ta balle barawo na rantsa da Allah shi Alhaji Armayau Allah ya yi mai limana Allah ya yi mai hazaka Allah ya ba shi arzikinsa ba wani kato ne ba ba wayo Allah Alhaji Armayau a yau na yi sa'a Allah baka dubu kamar su billahi alazim wannan kudi na ne Allah ya bani na rantsa da Allah wannan kuɗi na ne Allah ya bani. Min tamida. Alhaji Armayau, wacce ne ka ɗauka? A'a min tamida kushe ni. Alhaji wacce za ka ɗauka? ai ni ma na da choice Aba da Allah. amma na buga wanda kawai ta waka Kuma gaskiya ne. Yandilla. Ga su nan kuma duk wankan ka Allah. Allah. Kuma ga su da hanci ran da ɗaya kamar kan bira ya ji masa. Alhaji Armayau. Wannan gaskiya ne. Ai nonon nan za a baka. Alhaji Armayau. Ala ƙara ma mutunci, ala ƙara ma daraja, ala raya ma ɗiyanka, ala barka cikin talashi. Alhaji Armayau, Allah ya tsare maka dukiyarka ya zarfi ta balle ɓarawo. To ba ka gani ba? To Allah ya sa ka. Billahi al'azim. Ai da yau na yi sa'a kuɗi sai na tura a baro. Alhaji Armayau, to ai gaskiya ne. Me kusan ganinka, me kusan arzikinka. Barbarin buɗin burabu suwar kuma, in ka bar magariyar turo kuka kuma ya ta zuwa da cikin gangan. Na garam na yi lulu na dangar na bisin na yi ringi na ɗebo fuloki na yi ojin da mutum mai tarakta ta yi lodi na mangal ya yi lodi waya Allah dubu waya Allah dubu Alhaji Armayau lalle ana babban hidima gudu na rantsa da Allah Alhaji Armayau sarki Allah isaka daga nan gudu wata za a ɗauka Dauda na ta kyautar hige daga kai kuka abinka. ban gane ba Wallahi Allah. Alhade zai biya ni. wallahi ni ko zan biya ka wallahi ni ko zan biya ka Dauda na ta liƙin hige daga kai kuka abinka. wallahi zan biya ka Alhaji Armayau dama don ku na fito in zaga. Dan uban ku to waye zai biya ni. Ai gaskiya ne. Alhaji in ba ka kasan nan an yi wa mata ta karmu. A duka da ka bani. Dama jan rasulu. ina zuwa Allah malam kudin nan kaf kwashe sai Allah ya baka Na gode Allah ya saka. wannan fa dan ku muka yi wannan dan burge ku Allah ba ku burge mu. Shedi on fattina ya amin. Ba ku bulge mu. Yanzu ba mu burge ku ba?
An fatti ne. A hera gumi muka dafa a shayi. Dan Ibrahim da zuwa. Amma kun san ita rayuwa aka ce akwai mai tumbi a gaban 'yan mata sukan dan duba su ga yaya abin yake ko yaya ku zaba. An fatti ne ami ushe ne a wada mun ya dan fatti ne ami. Muwarti? A ami an yi da. Da banaye? Ba ma shi. Ba fa ka ga arziki ba fa.